Gifta kuɗi ba wallahi a nan ba. Anya ba aljuka suka hada kuɗin ku. Ina ai ni gaba ɗaya jikina ba ko sisi wanda 2000 ita ma ajin ka gani? Allah ka ci wallahi su ne. Baba Direba makaho. Na zo gari ki amshi kalamai na zuciyata. Satire sama zalumai. Ina sanyi dandani duniya ba za ta so wani ba. Makaho shi na yau zaɓa. Ni shi nake ganin zai sharan dukan hawayena. Na zo gari ki amshi kalamai na zuciyata. Satire sama zalumai. Direba makaho. Kasaitaccen shirin kamfanin AUK Entertainment. Ina Abuja shugaban kasa ne kira mu. Labari da tsarawa. Awwal uba kwakwatawa. A'a, malam lafiya? Ruwan gida na shigo ne? Ya gida.